Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Wannan bidiyon mun yi shi ne don mu sanar da ku wani dan sirrin da yake cikin zanda wanda ba kowa ne ya san shi ba. Ba tare da lokaci ba mu je kan bidiyon. Da farko za ka shiga zandar kamar haka. Kai skip. Ya bayan ta nuno ka zanda za ka yi upgrade nan wanda yawancin wayoyi yana nuno musu shi. In cancel yawwa, yanzu haka ka zo kan fuskar zanda kenan. To abinda za ka yi, abinda muke so mu sanar da ku shine wannan to mp3 din wannan shi yana nufin idan kana so ka mayar da wata bidiyo ne zuwa waka cikin sauki ba tare da kai downloading wani application wanda zai mai da ma bidiyo waka ba, cikin sauki sai ka shigo cikin zanda ka zo ka shiga wani mp3 din nan. Abinda za ka yi anan ga wani wuri nan bidiyo to waka, sai ka shige shi kamar haka. Da zaran ka shiga ya nuno ma falloji, sai ka diba inda bidiyon taka take a boye, sai ka shiga kamar haka. To yanzu dai ga wata nan rawar aka sa komi, sai mu shige ta bidiyo waka ce. Da mun shiga to za ta yi satin ahi. Yawwa ta gama, yanzu sai mu neme ta kenan. Muje ƙasa to yawa ga ta nan 20 asali. To wannan shine yanda daga cikin zanda za ka mai da bidiyo zuwa waka, kuma bidiyon ka tana lahiya lau. Wannan bidiyon idan ya burge ku, muna so ku yi mana subscribe, ku yi mana liking da share. Mun gode.